نحن يومئذ يا رسول الله قال لا بل إنكم كثير لكنكم غثاء كغثاء السيل ينزع من قلوب عدوكم المهابة منكم ويقذف فيكم الوهن قال قائل منهم وما الوهن يا رسول الله قال حب الدنيا وكراهية الموت manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace da sannu ba jimawa al'ummu za su zo su yi taron dangi a kanku suna kwashe arzikinku suna sace imaninku suna kwashe mabadi'inku suna raba ku da duk abin da kuke da shi na zahiri da batini in sun sami dama kamar yadda dai katti majiya yunwa suke taro akan kwanan abinci suna ci kowa na kai hannu kafin ka ankara ya kare raguwa kawai yake yi to haka za su yi ta muku su raba ku da usul ɗinku su raba ku da mabadi ɗinku su raba ku da abubuwan da addininku ya ginu a kai su kai raba ku da har zahirin arzikinku a dinga kwashe duk abin da kuke da shi mai tambaya ce ya rasulullahi dan ba mu da yawa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kuna da yawa sai dai kuna nan kaman karmami menene karmami taron da zaka gansu ga su nan da yawa tare amma zukatan wani yayi gabas wani yayi yamma bu'dal mashriqaini wa bu'dal maghribai muna tare muna sahu tare kafa ya hade da kafa kafada ya hade da kafada zukata na harbin juna ba ruwan ɗayanmu da damuwan ɗan uwanmu kowa kansa ya sani in jifa ta tsallake kansa ta faɗa kan kowa to wannan shine rayuwar karmami ga su nan a haɗe amma da zaka ɗibi ruwa akan ruwa ba suke amma da zaka ɗibi ruwa ka watsa musu sai su watse komai ko iska ka je ka hura komin kankantan abu zai watsa su sannan sai inda ruwa ke so yake tafiya da su saboda ba su da mabadi sun rabu da juzur ɗinsu sun rabu da asalinsu saboda haka duk inda ruwa ya so tayyar ya so igiyar ruwa ya so sai ya kaɗa su ya ce za a cire jin tsoronku daga zukatan aduwikum zai daina jin tsoronku Maulana Sharif radiyallahu anhu yana ba mu labari ya ce a Jos lokacin da aka yi wani rikici na Jos ina ganin wuraren 2002 ko 3 a cikin dai lokacin mulkin Obasanjo ya ce wannan fa ita ce Jos ɗin da idan aka kira sallah domin dalilin rikicin shine mutane na sallah wata ta zo za ta wuce aka ce ba za ta wuce ba ta ce sai ta wuce ya ce wannan garin an yi lokacin da idan mace tana rike da kaya ta sauko daga dutse za ta kawo kaya gari wajen musulmi tana ɗauke da kaya a kanta ta ji kiran sallah akan hanya ba kowa aka fara Allahu Akbar za ta tsaya cak a inda take da kaya a kanta za ta tsaya ta ji kiran sallah sai an gama kiran sallah la ilaha illallah sannan ta ci gaba da tafiya da kayan a kanta sai gashi muna ta komawa baya muna farraka tsakaninmu muna yaƙi da junanmu muna abubuwan da muke yi wanda suke raunana mu har ya kai wa mace ta zo wucewa ba kiran sallah ba iƙama ba ana cikin sallan za ta keta a ce ba za ta keta ba ya zama fitina amma me yasa haka mu muka sa haka mu muka jawo rayuwarmu ta koma haka dukanmu mun san lokacin da wanda ba musulmi ba in yana da amana yana son ya bayar duk wanda ya kai shekara 40 anan ya san lokacin musulmi yake nema ya ɗaura amanansa a hannun shi amma yanzu ga amanar ƙasa an ce za a sa wata fati ta ce musulmi za ta yi ya zama tashin hankali a cikin ƙasa abinda a baya bai taɓa kasancewa haka ba
me ya faru? Wani abu muka yi muka koma haka. Ba wanda aka raina, wani na zo muna magana sai ya ga sunana Ibrahim Ahmad, sai yake ce min kai, amma dai kai yanzu kufa irin kufa yanzu wallahi in zaka je America zaka wahala, kuma in ka je ma za a yi ta daidai bayan September 11 ne. Yace ina baka shawara ko zaka canza suna. Nace to wa ya ce maka ina son zuwa balle in wahala? To wato ina so in nuna mana yanda muka zama abin tuhuma. In sunanka astaghfirullah, in sunanka wato sunan musulunci ne, ka zama abin tuhuma cikin al'umma. Ko? To kaga wannan duk shine yunza'ul haibatu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce za a sanya muku kuma kaskanci. Sai wani sahabi shine mahallu shahidin da nake so ya zama abin da zan faɗi na ƙarshe. Sai wani sahabi balarabe ne fa. Balarabe ne. Uwa da uba. Sai ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullahi me kuma kaskanci? Me kuma kaskanci? Ma'ana ta yaya ana maganan musulmi kuma a gwamo kaskanci? Ai ba haɗi. Ai ba inda in ana maganan musulmi kuma za a ambaci kaskanci. Me ya haɗa musulmai da kaskanci? Sai ce wal wahan ya Rasulullah. Ba wai bai san ma'anan wahan bane. A'a, nisantar da yuyuwan wahan ya kusanci musulmi ba abin da kwakwalwan shi yake sawwarawa bane. Sai ka haɗa jiya da yau, sai ko mu duwa mu ga me ya kawo mu halin da muke ciki, sai mu yi niyyar gyarawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu akan gyara. Abubuwan da za a faɗa ɗin suna da yawa, kuma magana ce ake yi tare da masana wanda na tabbata ishara ta wadatar da su. Abinda duk nake faɗin nan da yawa daga cikin ku za su faɗi fiye da shi in aka ce su ne microphone yake hannunsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon haɗuwa, mu manta da ƙananan saɓani. Yatsunmu babu wanda ya kai su ta'awun da junansu, duk da saɓanin da ke tsakaninsu. Wani yatsa ya fi wani bai kai wani ba yatsan da yake daidai da wani, amma baka taɓa jin sun yi saɓani tsakaninsu wajen riƙe cokali, wannan ya ce shi zai riƙe ko wannan ya ce shi zai riƙe ba, ko wajen ɗaukan kaya. Duk da akwai saɓani tsakaninsu, amma sun iya